wannan garaɓasa ce albarkacin watan Ramadan kuma albarkacin Annabi Muhammad zan faɗa muku wannan sirrin. Watan azumi ne, idan kai aiki na lada yanzu ana linka ma, an kai aikin zunubi shi ma ana linka ma. Don haka idan mutum zai baka sirri ya baka wanda tsakaninsa da Allah, in ka gwada bai zalunce ka ba ya san yayi dan Allah, ladan shi yana gurin Allah. Duk wanda ya ga bidiyon nan ya yi sharing ba dan ni ba saboda Annabi Muhammad, dan al'umman manzan Allah ta ƙaru ka samu lada mai yawa a cikin watan azumin Ramadan. Ine ma kowa da kowa fatan alkhairi. Duk wanda ya gwada wannan sirrin ya fita daga cikin matsala, ya zama na kai ne silar tura masa, kai ma Allah zai yayi maka bakin ciki a cikin wannan wutan, sannan za a cika maka ladanka. So ga yinda sirrin yake, wannan sirri ne wanda zai amfani yaro, ya amfani babba, ya amfani mace, ya amfani namiji, ya amfani mai kuɗi, ya amfani talaka. Duk mutumin da aka ce maka yau kana so hankalinsa ya dawo kanka, ko kuma wanda ya tafi wani gari ana so a masa kiranye ya dawo gida da gaggawa, ko mutumin da aka rasa inda yake ana so ya dawo cikin iyalansa, ko mutumin da aka je aka tsare shi gurin hukuma ko barayi suka tare shi ana so a masa kiranye, duk ko ta ko ina Allah ya huro mai hanyar da zai dawo. Ko kuma mutum ne baya baka lokacinsa, ko kuma mijinki ne baya baki lokacinsa, ko kuma wata ce kake so ta baka hankalinta ta kiya, ko kuma wani ne kake, ko kuma wata ce kake so hankalinta ya dawo kanka amma ta watsar da kai, ko kuma wani uban gidanka ne a siyasa kana so ya baka hankalinsa, ko kuma kana so ya ji ka a cikin zuciyarsa, ko kuma wani masoyinka ne kake so da hankalinsa ya dawo kanka, kai wannan aikin albarkacin Annabi Muhammad ba za ka ji kunya ba in Allah ya yarda. Amma ine ma kowa fatan alkhairi, ka kare min kallo da kyau. Na san me zan bada, na tabbatar da cewa wallahi zan taimaka akan wannan ne, kuma in kai zai yi da izinin Allah. Duk mutumin da yake so yi ma wani mutum kiranye hankalin shi ya dawo kan shi, ya nemi 'ya'yan auduga guda 21, guda 21 'ya'yan auduga ƙwaya 21. Idan ka same su ana karanta izazil ne. Idan aka zo ashtata din nan, ashtatan din nan, duk idan ka zo, idan ka karanta ayat tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta, idan ka zo za ka ɗauko mangal na wuta kamar haka ka aje, a ce nan mangal ne amma da wuta, sai ka aje mangal ɗin a gabanka. Idan ka aje mangal ɗin a gaban, ko kuma in ce wani kwano da garwashin wuta a ciki, ko kuma ka je gindin murhu ka tara itace, rushin wuta ake son ka samu, sai ka ɗauko wannan 'ya'yan na auduga ƙwaya ɗaya, sai ka riƙe shi haka guda 21 za ka ɗauko 'ya'yan audugai, sai ka ɗauko ƙwaya ɗaya haka, sai ka karanta mai izazul. Idan ka je har sura ta ɗaya, in ka karanta ɗaya, sura ta ɗaya, ta biyu, idan ka je dai gurin ashtatan ɗin nan, to da ka je gurin ashtatan ɗin nan sai ka karanta ashtatan sai ka karanta so 3, sai ka kira sunan shi so ɗaya, sai ka tofa, sai ka jefa cikin wuta. Sai ka ƙara ɗauko ɗaya ɗan audugan nan, sai ka ƙara kiran sunan wannan mutumin. Kawai niyyar za ka sa a ranka, duk niyyar da ka sa kawai da niyyar zai yi. Sai ka ƙara ɗauko ɗan audugan nan, sai ka karanta izazil. Idan ka je ƙarshe, idan ka je kai gurin ashtatan ɗin nan, ina mantawa, ko fahimce ni fa, kar ku zo ku daman da tambaye-tambaye, ko kuma kaga kakka sake in ba ni na faɗi namba ta ba, ka ji wani ɗan iska ya ɗauki bidiyo na ya ɗora a cikin profile nasa, ka ce shi ne ni, in ya damfare ka babu ruwana. Sai ka ji na faɗi namba ta da baki na, sannan ka yadda namba ta ce. Kuma in dai za ka ɗauka ka kira ni ko tosau ne za mu saba, ba na so. Saboda duk mutum iri na ka san yana da yawan mutane da yawan mu'amaloli da yawa, sai ka masa uzuri, in kai magana ka bu a hankali zai duba wata rana. So idan ka ƙara ɗauko, wallahi wannan sirri ne na gaskiya zan faɗa muku, in kai zai yi tsakanina da Allah ba za ka yi wannan sirrin ba ka ji kunya. Ka jaraba, ubangiji Allah ya sa mu dace, in an yi zai yi albarka Annabi. In ka ƙara ɗauko guda 21 na haka za ka ja aya 21, kowace a cikin aya in ka ja ta so 21 nan za ka karanta izazil. Idan ka zo gurin ashtatan za ka maimaita ashtatan so 3, ka tofa ma wannan ɗan audigar. In ka tofa masa sai ka kira sunan mutum nan, ka tofa sai ka jefa cikin wuta. Da haka har sai wannan guda 21 nan ya ƙare, sai ka tashi da niyyar da ke wannan aikin, ko da ba kai addu'a ba, amma kai addu'an ka shafa yana da kyau. Albarkan manzan Allah ba za ka kunyata ba. Na ba ku saboda Annabi Muhammadu. Aje a jaraba, wannan sirri ne na kiranyi, wallahi na yankan shakku, ba za a ji kunya ba in dai an yi. Allah ya taimake mu, Allah ya dafa mana.
Allah ka ba mu nasara, Allah ka sa mu a cikin 'yan tattabayi a wannan watan, ire ma kowa fatan alkhairi.